Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi magana akan wannan bawan Allahn da na kafe hotonsa, wato Anas Ali Musa, wanda da yawa suka fi saninsa da Ambassador bin Malik. Zan yi magana a kansa akan abubuwa guda biyu, kuma daga ƙarshen bidiyo ɗin zan faɗi dalilin da ya sa zan yi maganar a haka, wato a midiya, duk da cewa zan iya haɗuwa da shi a fili. Magana ce ta farko, wato ina so in tuna min wani abu. Abin da nake so in tunawa bin Malik shine, na saurari ko in ce ina sauraron kusan duka mitin ɗin da kuke gabatarwa a Telegram, ko da ba live ba ina saurara bayan an tura a WhatsApp. To, wannan mitin ɗin da aka yi na wannan na satin na ƙarshe da ya wuce, shi ya sa na yi yunƙurin in yi wannan magana, duk da na daɗe ina so in yi. To, kiran da zan yi na farko zuwa ga shi wannan bawan Allah, ina so bin Malik ya san cewa mutane suna yi masa kyakkyawan zato, suna kyautata masa zato, kamar yadda ya faɗa da bakinsa, a kaso 100 yana sa ran mutum 90, kaso 90 da wani abu ma ya faɗa, na manta abin da ya ɗora a kai, cewa suna fatan alkhairi gare shi da kuma kyakkyawan zato ga abin da ya zo da shi. To, idan har bin Malik ya yarda da wannan, to ya kamata ya sani cewa ko annabi aka turo, manzo, ba 100% mutanensa suke yarda da shi ba. Ka samu waɗansu sun kafirce masa, wanda suke kafircewa ma su ne suka fi yawa. Kai ka yi sa'a ma ka ce 90 da wani abu cikin 100. Idan har mutane su ne maka kyakkyawan zato, to ya kamata ka san cewa wannan kyakkyawan zaton da suka yi maka, a wannan mutum 90 ɗin da ka ambata, to ni kuma ina ce maka su ɗin mutum 90 ɗin, 85 ɗinsu kyakkyawan zaton da suke yi maka shi ne yasa suka shiga cikin tsarin, saboda sun ji labarin abin daga gurin wanda suke wa kyakkyawan zato. Ko gaskiya ce ta zo daga bakin mutumin da ba a kyautata masa zato, ba a karɓata. Shi yasa Allah ma in zai turo manzo, yakan turo mutumin da dama a cikin al'umma ana kyautata masa zato. In ka ɗauki manzonmu, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, kafin a bashi annabta, dama an ɗora masa wasu ɗabi'u kyawawa da halaye masu kyau. Tun kan ya zama annabi, Larabawa suke kiransa da Aminu, saboda amanar shi. Kaga idan ya zo da labari, za a yi saurin yadda. To, ya mutane sun yadda da kai 100%, ta yanda har suka gaskata labarin da izo daga gare ka, saboda yaddarsu da kai. Kuma abin nan ya zo a yanayin da kai ma mun san ba kai zaton zai zo a haka ba. Idan kai ma ya canza ma tunani, to me kake tsammani ga waɗanda suke bin ka, abin ba zai canza masa tunani ba? Kaga kenan tsakaninka da su ba maganar cewa ba ku kuka nemi mutum ya shiga ba. Ka faɗi wannan maganar. Ka fito kai ka ce ba ku kuka nemi mutane su shiga ba. Wannan abin bin Malik, ko shakka babu, ya fi abin da Jalive suke yi ciwo. Wannan maganar gaskiyar magana, da a ce daga ƙarshe dai zan gaya ma kirana. Na biyu, ka fito ka ringa cewa mutane ba su da haƙuri, ko ba su san wa'ancan su in ba musulmi ba ne, mu musulmi ne, in kaza in kaza. Wa'annan kalmomin su ma ina ganin ba su ne kalmomin da ya kamata bin Malik ya amfani da su ba. A gaɓar da ta dace ne ya rarrashi al'umma, ya fahimtar da su wani abu. Kafin na shiga gaɓa ta biyu, ina so bin Malik ya ji, kuma na tabbatar zai yarda da ni idan na ce shi kansa bin Malik, tsarin Jalive ya raba mara wuta. Domin tsarin Jalive style tsari ne da tun da aka fara muna kallo. Kai ka sani, yau ɗin nan ba ma da ba, yau ɗin nan idan Jalive suka ce
za su yi newsletter gobe, to in an yi sa'a a yi ta nan da kwana 3. Kai fa bin Malik ka san wannan. Ba wai ma'ana suna samun saɓani wani lokaci su samu akasi ba, a'a kusan in za ta ce za su yi newsletter so 10 ranar kaza, to so 9 ba za su yi a ranar da suka ambata bai sun saba alƙawari sun yi ƙarya. Sai a wata rana bayan wani lokacin ba an fidda rai. Kuma ba za su kuma gobe ma in ka karanta wannan newsletter din in suka ce ka saurari ƙarin bayani ranar kaza, ba kuma za su yi wannan ranar da suka faɗi ba. Maƙaryata ne. Ko da gaske suke yin abin suna yin ƙarya. Bin Malik ma ya da ni akan wannan. Ƙaryar ba wai wacce za ka yi musu uzuri ka ce kuskure ɗan adam dan dai su ba musu dama ba su ce insha Allah ba, a'a ko musulmi ne yake wannan maƙaryaci ne. Domin ba wai sau ɗaya sau biyu na kuskure akasi suke yi ba, a'a ɗabi'a ce in dai suka ce za su yi gobe, wannan fa ba wai ba ku kuɗin ba, labari fa da za su rubuta ba sa iya cika alƙawari in sun ce za su yi gobe in kai sa'a nan da kwana 4. To kenan bin Malik ma zai kuma sannan bin Malik kakka manta lokacin da kake cewa Jalaye tallace-tallacen da kake da a lokutan baya kake cewa kamun ailancin cewa su ake tattalawa, su ake uploading, su ake kaza. Kai kuma ka sha cewa tallace-tallacen nan suna nan jibge jira ake kawai a kai mutum miliyan 3. Ba wai amma bayan an kai miliyan 3 kuma yanzu zan iya nemo maka audiyon ka da kake cewa tallace-tallacen ake nema. To abin da nake so in faɗi, bin Malik ni ma a zuciyata ko Jalaye yau sun rufe platform ɗin nan sun gudu, wallahi har zuciyata ka ji na ce wallahi ina rantsewa da Allah bisa ga zatona da kai, to kai ma baka san za su yi haka ba. Wallahi wannan shine zatona. A yanda nake kallon bin Malik har yanzu har zuciyata Jalaye ko ƙarya ce yaudaran mutane suke su kama su ne, wallahi shi ma bin Malik ya ɗauko tallar abin ne don bai san hakan ba, ba da gangan ba. Wallahi wannan shine zatona a kanka. Amma kuskurenka wanda shine zai kai mu zuwa ga magana ta biyu, kuskurenka shine ni inda ni ne kai, kamata ya bin Malik ya shirya audio ko na minti 5 ne ya baiwa mutane haƙuri cewa kamfanin nan tsarin takun da ike tafiya da shi ya zo saɓanin yanda ya nuna mana a farko. Muna kyautata zaton cewa har yanzu gaske ne abin nan 100% ko kuma 90% muna sa rai abu ne za a more shi ba lalle a kusa ba, amma abin ya saɓa wa yanda muka yi zato a farko. Domin bin Malik mutane sun haddace maganganunka ba wai sau 1 ba sau 2 ba sau 3 ba, har ma an yi hadda da take nuna cewa idan an cika mutum miliyan 3 ga abin da zai faru, in an yi kaza ga abin da zai faru. Nan ka ɗauki maganar Fito shi nan da aka zo ta kwanan nan, ita kanta ta isa ta kunyata mutum. Ita kanta maganar Fito shi nan ta isa ta kunyata mutum. Ƙarya ce. To amma me ɗan adam ko ni yanzu in na shirya ƙarya ranar ta zo ba za rasa abin da zan faɗi ba. Don haka idan suka yi ƙarya ba wani matsala dan sun zo sun ce ga uzuri kaza. Dama ɗan adam ai in yi ƙarya ba ya rasa abin da zai iya kare kansa da shi, sai dai masu hankali ko alƙali ya kalli abin da ya kare kan nahi da shi wanda za a karɓa ne ko na ƙarya ne. Haka da wani uzuri da za ga in sun saba alƙawari sun bayar, uzuri ne wanda za ga in dai kana lafiyayyen hankali ba zai karɓi ba, ba zai zama dalilin saba alƙawarin ba ko dalilin yin abin ba. Wannan ta ce gaskiyar magana. Iya daga cikin yaudaran mutanen nan wanda bin Malik ya sani, yanzu idan Jalaye suka yi muku magana akan Fito shi yau cewa za a samu kuɗi da ita, to in suka ce ku jira newsletter mai zuwa ta Monday ko Juma'a, to ba kuna jiran ku ga an ce ga yanda za ku samu kuɗi a Fito shi ba, Juma'a ko Monday tana zuwa sai ga kawai su muku magana debit card. Waccan maganar ba a kai ta ba sai su bata kawai su ɗauko wata. Mutane ai ba mahaukata bane ba. A cikin wannan abin bin Malik ya sha faɗa a rediyo cewa idan shi dakta ne akwai professors a cikin wannan tafiyar ba za a rasa ba. In izu 30 ya haddace akwai masu izu 60.
idan Bukhari ka haddace akwai masu Bukhari da Muslim a kansu, don haka bai kamata bin Malik ya ringa wa mutane kuɗin goro iya ɗaukan yafi kowa basira da hikimar zance ba. Akwai mutane waɗanda sun fi bin Malik basira da hikimar zance, wanda duk maganar da kake yi tsirara suke kallon ka in ba gaskiya bace ba. In kuma kama ce ko shure-shure ko borin kunya, akwai wanda sun fi ka wayo da hikima kawai haka suke kallon ka. Duk da akwai waɗanda kuma suke gamsuwa, wanda su kuma ka fi su hankali, in su digiri 1 gare su kai 3 gare ka, in har da izu 30 gare ka su izu 2 gare su, kaga wannan za su yarda da kai, amma kakka manta da maganar ka cewa akwai kuma waɗanda sun tsere maka. To kaga ya kamata ka ringa yin maganar da har wanda suka tsere maka ba za su kalli abin a haka ba. Wannan tace gaskiyar magana. To don haka ni a shawarata bin Malik ya san cewa Ja-Life ta canza tunaninsa shi kansa. To kamata yi bin Malik ya roƙi afuwar mutane, domin idan bin Malik bai sani ba ya sani. Kuɗin da aka bayar aka shiga wannan tsarin, ko da wanda ba su sa kuɗi ba suka sa rai suka ɓata lokaci za su yi. In dai bayaninka ya taimaka musu wajen su yadda da abin su yi, to ko a lahira ba za ka ce kai ba ruwanka ba kai ka gaito su ba kai ne mai kamfani ba. Kai ai musulmi ne, ka san wannan ba zai zama a mizani ba, zai zama a ma'auni ba. Da haka maganar ka ringa cewa ba ruwanka kai ba ku gayyaci mutane ba, ba sa mutane kai ba, wannan ba gaskiya bane ba. Shar'iyyan ma ya saba, a shari'a ma ya saba. In na gano wani abu da na yadda da shi, na zo na tallatawa al'umma ta na ce su zo su yi, na yi musu bayani, na gamsar da su, na nuna musu kuma suka yadda da mutunci na da kimata, suka shiga wannan abun nan ya zama ƙarya. Maganar in fito in ce tunda ba ni ne mai kamfanin ba, ni ma gayyata ta aka yi, ni ma kaza. Idan mutum ya haka gaskiya ba daidai bane ba, ba daidai bane ba. A matsayin ka mai hankali ya kamata a ce ka kaucewa irin waɗannan kalmomi. Kuma maganar mutane ba su da haƙuri. Bin Malik wannan kamfanin na Ja-Life, maganar a ce mutane ba su da haƙuri tambata so ba, sai dai a ce mutane su ƙara yin haƙuri. Tun kana irga shekara, kana irga a bada wata kaza, tun kana irga kaza, kai ma ka gaji. A yanzu Ja-Life in suka ce rana ita yau za a fara advertising, ba wanda zai yadda. A cikin mutum 100 na kamfanin nan, billahi la ilaha illa huwa mutum 3 ba za su yadda ba sai sun ga an fara. Kowa ya gamsu maƙaryata ne, ya kuma za ka wawantar da hankalin mutane ka dinga nuna cewa mutane ne ba su da haƙuri. Yanzu kenan mutum 97 duk ka fi su hankali. A mutum 100 da suke bin kamfanin nan, kowa ya yarda ba sa cika alƙawari in suka yi, suna yin ƙarya, suna yaudarar mutane, in ba kaso 3 ba su ma in an samu. To yaya kai kaɗai kuma za ka ɗauka mutum 97 duk ba su da basira, kai kaɗai ne mai basira? Wannan kuskure ne. Ni a shawarata bin Malik shine, kamata ya yi bin Malik ya amfani da kalmomi na ban haƙuri da nuna wa mutane cewa shi ma abin ya zo ba yanda ya yi zato ba. Domin da yawa wallahi akwai waɗanda suke tsammanin cewa bin Malik ba wai maganar a higa Zoom meeting ba. Akwai waɗanda sun yi ga wannan tsarin suna tsammanin bin Malik ko baka ce kamfanin su bane ba, kaman ka iya cewa ko ba manaja bane, wani mutum ne wanda yake cuɗanya da shi ake tsara komai na kamfanin ma da sauransu, wanda mutane sun gani. So da yawa bin Malik zai ce ga abin da yake faruwa ko ga abin da zai faru a ranar, sai su saki newsletter wacce ta saba ma abin da bin Malik din yake zato a kansa ake. Kaga wannan ma ya faru, mutane duk sun haddace. Kaga bai kamata a ringa ɗaukan mutane ba san me suke yi ba. Kaga daga nan mutane suka fara fahimtar cewa bin Malik abin yana zama bambara kai ba yanda ya zato ba, wanda wasu sun ɗauka ma cewa bin Malik da su ake tsara komai, su suke a'a, ba su ɗauka ma bin Malik a matsayin memba yake kamar su ba. Officially suke ɗaukan bin Malik mutum wanda yake a kamfanin, wanda yake kamar da su ake tsara komai, su suka san me yake tafiya, suka san me za a yi gobe, su suka san kaza. Ba su san bin Malik kamar su yake hima newsletter yake jira ya san ina aka sa gaba ba. To kaga in mutane ba su san wannan ba, ba za su ɗauka cewa in kamfani ya yi ƙarya ba bin Malik a ciki ba. To kaga bin Malik ɗin shine ya nuna kansa a yanda mutane suka kalle shi a wani matsayi a kamfanin wanda ba wannan matsayin bane ba. Ko shakka babu, na san lokacin da bin Malik ya faɗi abin da zai faru a ranar aka yi newsletter, ma ta nuna cewa bin Malik bai ma san me ake shiryawa ba. Shi ma he bayan newsletter yake sanin me za a shirya. To ko da ranar kuskure aka samu, wataƙila bayan an gaya mata da 'yan awanni aka canza,
kaga su in ni na fahimci haka bin Malik ya fahimci haka, ya kamata bin Malik ya gane ba kowa kuma zai fahimci haka ba. Wannan ita ce gaskiyar magana ta adalci. Don haka ni a shawarata bin Malik da Allah kalmomin mutane ba su da haƙuri ko suna kaza ko suna kaza ka bar ta. Na gaya ma a magana ta cewa wallahi har cikin zuciyata kamfanin nan ko guduwa suka yi ina da kyakkyawan zato 100% ba 99 ba 100% bin Malik bai san za su gudu ba, shi yasa ya tallata wa mutane ba da gangan ba, haka nake ma zato. Amma dai gaskiyar magana mu daina zama mutane masu ƙin karɓar kuskure. Kamfanin nan ko na ubanmu ne dole mai da cewa maƙaryata ne, suna saba da ƙawari, amma ana sa ran wataƙila kowa ya ƙarya da gobe gari zai waye, wataƙila in dai da rabo wata ran za a je. Don haka a kamfanin nan ba su gudu ba, suna nan kowa in ya sa user nan da password yana ganin shi akan platform ɗin nan suna yin bayani har za a kai makura inda rabo za a je gurin. Amma maganar a tsaya akan mutanen nan a ba su ta kariya a ce wai ma membobin ne ba su da haƙuri. Bin Malik a janye wannan salon da Allah a yi haƙuri, a haƙurƙurtar da mutane. In ma mitin ɗin ne ni in shawara ta ne ma amma kau da kai a daina yin mitin ɗin. Sai dai in wani abu ya kama wanda ake buƙata a mutane bayani a fassara musu, kuma ka sani cewa bin Malik ko an fara ko da abin nan ya tafi a yanda aka tsara ba zai zama 100% mutane godiya suke ba, sai ka samu wanda ko iya cirar kuɗin ya zage ka. Ya kamata a ce ka san wannan, tunda haka ne bai kamata ma in an zo mitin a ringa kusan yin minti 10 ana yin wasu maganganu na kusan zagi. Kuma abin mamaki bin Malik ka zo mitin kana cewa ba za ka mai da martani ba, za ka rama abin da ake faɗi ba, amma kai wajen minti 10 kana yin ramuwa din. Ya kamata bin Malik ya gane cewa akwai mutane masu wayo da fikira da hankali a masu sauraro da wanda saƙon zai je musu bayan an gama. Yawwa, don haka wannan ita ce gaskiyar magana. In zo in yi rigakafi in ce ai masu zagin mu ba za mu ba su amsa ba, ba za mu saurare su ba, kuma in wajen minti 10 ina rama maganganun da suka gaya mu. Kaga mutane ba kowa bane wawa. Ya kamata bin Malik duka dinga kula da irin wayannan abubuwan. Ko shakka babu na san ba kowa ne hankalin sa yake kai irin wayannan abubuwan ba, amma dai a gane akwai wanda hankalin nasu yake kaiwa. Don haka wannan ita ce gaskiyar magana. Don haka a takaice bin Malik ina ma fatan alkhairi kuma ina roƙon cewa a tsaya a kalli abin da idon basira, a kalli wannan shawarwarin. Na yi wannan maganar ne a media saboda ni kaina na gayyaci mutane aƙalla mutum 3,000 da wani abu daga level 1 zuwa level 7. Akwai mutum 3,000 da wani abu a ƙasa na. Na rantse da Allah ban san mutum nawa bane suka ce min mayaudari. Ba ma kai ba, ya kamata ma in faɗa ma wannan maganar. Ni ma da na ji abin agunka wataƙila ma kan na ji agunka wani ne ya fara gayyata ta, shi ma wanda yake ce ni